To barkanku dai. Wannan yarinyar naku ne da bata jin magana wanda kuka ce tana da zagin yan lesbian kuma sai kun yi initiating ɗinta. To, an gama azumi, an yi ibada, an yi sallah. Sai na ce bari in taɓo ku da wannan kaɗan. Wayanda suka yadda suka bar lesbian ɗin na wata ɗaya suka yi azumi suka yi ibada, Allah ya muku albarka. Amma dai na san tsinannu za ku ci gaba. Wayanda kuma ba ku yi ba, wutanku daban ne. Ba lesbian ba, shi kenan. To yanzu da mutum da kun ce kun ɗaga mun kafa ne saboda azumi. An gama azumin ina jira. Masu cewa su initiating ɗina, ina jira. Masu cewa za su biya ni, kuma ina jira. Sannan ina son magana da akan wata shegiya tsinanniya wanda iyayenta suka yi a tsarin haihuwa. Da ta ce za ta tura min kuɗi idan har zan yi lesbian. Na yi video na ce miki cewa zan tura miki account number na sai ki tura kuɗin. Ni kuma zan yi ta tunani a kai before kuɗin ya ƙare zan yi making decision ko zan yi lesbian ɗin ko ba zan yi lesbian ba. Kin san yanzu ana lokacin broke ne ko da Allah I need that money, how do we do? Dan dama ai agreement ina da ke shi ne ki tura mun kuɗi ina cin kuɗin sai in zo in yi tunani in na yarda cewa zan yi lesbian zaki bani more than that ba abinda kika ce ba, sannan kuma kin zo kina ta rantsarantsanki ke ba kowa ba a cikin Najeriya ma wasu suka tsaya miki a ɗan lesbian din ma baki kai ma stage din da ma in kin fito ki magana za a ji tsoron ki, amma har kina bakin nan. To ni na riga na gaya miki cewa ni in dai ni ne ina daidai da ke, sannan ina daidai da zamanin ki. To abin da zai faru shine ko kuɗin sun ƙare ne, an riga an saya ma daughters da kuma mommies kayan sallah. Ba shine ma matsala na ba. Batun initiative din ne, I'm waiting for that. Tunda kun ce ku tsinannu ne, la'anannu ba ku da abin yi sai dai ku dinga neman ƴan uwanku mata. Na ce wata ta fito ta nuna min ta gaya min menene daɗin lesbian. Wata sai ta ce min sai ta yi lesbian da ni ne kamin zan san daɗin lesbian, har take claiming cewa in ta yi lesbian da ni ba zan ƙara having sex da ɗa namiji ba. That's what she said. And me kike da shi da zaki ce kin fi namiji daɗi? Miye? Shi Allah da ya halice mata da maza yayi namiji sannan yayi na mace, shi bai san me yake yi bane? Sannan ta yaya kuke tunanin za ku hayayyafa da wani ina son I love you with my life, I want to be with you till the rest of my life? Haka nan za ku in dai ni ne kuma na riga na gaya ban daina magana ba ko ba zan daina ba, na ci gaba da magana akan ku kenan. Sai dai ku haƙura. An za ku fito ku zage ni ku zage ni, in kun ci gaba da sawa a kira ni picking call is not a big deal, it's my phone. Na ga dama an kira daga, na ga dama karan daga. Messages ne kuma yau ka tura gobe ka tura jibi za ku gaji. Shine kawai. Saboda haka yanzu an gama azumi, yanzu kun ga Allah ya albarkace mu tunda aka fara azumin na ruwa ake ta yi. Muna jin daɗi, tsafi baya damu mu, zafi bai kashe mu, amma yanzu gashi nan an riga an gama azumi har an yi sallah. To yanzu za ku ci gaba da shigantakan da kuka saba. Na gaya muku cewa ku yi haƙuri ku tuba a dinga mana ruwa. Ba shi na abin da na gaya muku, zafi na kashe mu. Sai ku yi haƙuri ku tuba a dinga mana ruwan sama. Ku gani muna wani month ne amma kamar muna August. Ruwa kowane rana. Kawai ana nan ana ibada, wasu ku sun tuba sun yarda su suna ibada ne. Ina gaya miki in kina mace ne ki iskancin ki yayin da kika ga dama. In mutane na zagin ki zan iya kauda kai, ba zan zage ki ba saboda ni ma mace ne. Ba zan zage ki ba. Sannan mace dai in har tana jin kanta ita mace ne, ta fara girma, ta fara samari, komai zai iya faruwa da ita. Amma maganar lesbian sai ku zo kuna wai jarabta ne daga Allah. Ku daina ma Allah sharri. Ke kika yi niyan zaki. Allah bai ce ki lesbian ba. Allah bai ce ki nemi in kawarki mace ba. Har kike tunanin cewa mace ta fi namiji a gunki. Ki fita ki iskancin ki ga ko zan zage ki, ba abin da zai sa zage ki, ana zagin ki zan kawo da fuska. Ni ne kuma nema na kuke na kiya ku ci gaba da nema na din. Nema da kuke ba zai hana ni fita ba. Nema na da kuke ba zai sa in daina yin abin da ke gabana ba.
nema na da kuke ba zai sa in duk wani abin da na yi niyya ba, saboda ko da kun same ni in kuna tunanin za ku iya mun wani abu, in ana ku tunanin za ku iya, ba za ku iya mun abin da Allah bai riga ya nufa zai faru da ni ba. Na yadda da wannan, saboda haka ina jiran zagin ku ba zan daina ba. Inda kun ce ku ɗan kutumar buro ba ne, ba za ku daina ba. Lesbian ku ci gaba, wutan ku daban ne, wutan ku daban ne. Tango kuna gani kuna ji kuma kuna karanta ko kuna gani ya ƴan mata masu lesbian din yawancin su suke karewa, ya suke karewa, ya ake ya karshen su din yake. Kin dan samu kuɗi maimakon ki taimaki iyayenki da suka haife ki, kin zo kina ce min wai sweetheart dina ga wannan ki je ki biya maka kanki bukata. In ba tsinanniya ba wace ce za ta yi irin wannan abu? Babu ita. Saboda haka kun ga dama ku gyara, ku ga dama ku gyara, duk uwar uban su ɗaya. Na riga da na gaya mu, idan dai ni ne gaskiya ba za ku iya ba. Batun initiative ne ina ga yanzu for how long ban ga ko step ɗaya kun taka ba da za ku ce za ku initiative ina. To ba na tunanin za a yi ta a wannan duniya, sai dai a wata duniyar daban. Idan kun ga kuma za ku iya, you should just try your luck and see. Maganar lesbian ne na fara kuma ban dena ba, kuma din ba zan dena ba. Dama na yi shiru na kyale ku ne saboda ana watan Ramadan. Saboda haka yanzu an gama ibada, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da sharing layi na, ni kuma in ci gaba da zagin ku. Kuna mun ina muku ne, kuma ko da kun dena, idan haka ku dena lesbian din ba zan dena magana akan ku ba. Saboda haka na gode, ni ce ta ku ne mai zagin ku na wanda kuka ce za ku initiative. Ku huta lafiya.